A nan kuma rahotanni sun bayyana cewar wata ƙungiyar ƙwallon ƙafa a ƙasar Saudiya na sha'awar ɗaukar ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Brazil Filipe Coutinho mai shekaru 30, ɗan wasan na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa. A nan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta cimma yarjejeniya ta baka da ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ecuador Kendry Páez mai shekaru 15 akan euro miliyan 17. Haka zalika ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta kwaɗaitu akan ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Italiya Atalanta da ƙasar Denmark wato Rasmus Højlund mai shekaru 20, wanda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta daɗe tana fafutukar son ganin ya dawo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da fafata wasanni. A nan kuma Manchester United na ci gaba da tattauna da ɗan wasan Bayer Leverkusen Jeremy Frimpong mai shekaru 22. A nan kuma rahotanni sun bayyana cewar ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United Harry Maguire da ƙasar Ingila mai shekaru 30 za a saka ɗan wasan a kasuwa. Ɗan wasan ya rasa gurbinsa ne tun kawo mai horarwa Erik ten Hag ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da kuma kawo ɗan wasa irin su Lautaro Martinez da kuma ɗan wasan tawagar ƙwallon ƙafa ta Faransa Raphael Varane. An ce ɗan wasan za a siyar da shi a ƙarshen wannan kakar wasan domin samun wasu kuɗaɗe da Manchester United take so wajen ƙara ɗaukar 'yan wasan ƙwallon ƙafa. A nan kuma kociyan Manchester United Erik ten Hag ɗan ƙasar Holland na kallon Harry Kane, kaftin na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta tawagar Ingila, a matsayin zaɓinsa na farko wanda yake sa ran ɗaukarsa a matsayin ɗan wasan gaba domin maye gurbin Cristiano Ronaldo. A nan kuma tsohon mai horar da kociyan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea Graham Potter ya yi watsi da tayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leicester City ta masa na horar da tawagar ƙwallon ƙafar, inda mai horar Potter ya bayyana cewar zai jira zuwa ƙarshen kakar wasan nan domin samun ƙungiyar da zai koma, amma ba shi da sha'awar horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leicester City kamar yadda rahotanni suka bayyana. A nan kuma rahotanni sun bayyana cewar ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ɗan ƙasar Colombia Luis Diaz ba zai samu damar buga wasan da Liverpool za ta kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a gasar Premier a yau Talata. Jurgen Klopp ya tabbatar da cewar ɗan wasan ba zai samu damar fafata wasan ba na yau Talata a taron manema labarai da aka yi. A nan kuma tsohon kociyan Barcelona da ƙasar Spain ɗan ƙasar Spain ɗin Luis Enrique ya kasance mutumin da Chelsea ke son baiwa aikin horarwa, sai dai kuma Chelsea ta tuntuɓi 'yan masu horarwanni guda 5 domin mai gurbin Graham Potter, ciki har da tsohon kociyan Tottenham da kuma tsohon kociyan Bayern Munich da na Napoli da kuma na Sporting Lisbon da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Eintracht Frankfurt domin mai gurbin Graham Potter, wanda ya ta kora. Chelsea ta shirya tsaf domin saka ɗan wasanta na ƙasar America Christian Pulisic a cikin yarjejeniyar sayan ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atlantico Madrid ɗan ƙasar Portugal, wanda yake a matsayi na aro a kulab ɗin wato João Felix, kamar yadda rahotanni suka bayyana. A nan kuma rahotanni sun bayyana cewar Everton ta sanya farahin euro miliyan 70 akan ɗan wasanta na tsakiya Amadou Onana. A cewar Football Insider, ɗan wasan mai shekaru 21 ya taka rawar gani a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton. An bayyana ƙungiyar Arsenal da Chelsea a matsayin ƙungiyoyin da suke zawarcin ɗan wasan. A nan kuma an hangi sunan kociyar Liverpool Jurgen Klopp a sunayen da ake sa ran ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid idan ta sallame horarwarta za ta mai gurbin su. Sun hada da shi Jurgen Klopp ɗin da kuma Mauricio Pochettino da kuma tsohon ɗan wasan ta Raul da kuma tsohon ɗan wasan nata Xabi Alonso, mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen. A nan kuma kociyar Manchester United yana son sayan João Felix na ƙasar Portugal, wanda ke zaman aro a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Ɗan wasan na Atlantico Madrid, Manchester United ta daɗe tana neman sa, inda mai horar ya bayyana cewa yana da buƙatar ɗan wasan a kawo masa shi ƙungiyar. A nan kuma rahotanni sun bayyana cewa tsohon ɗan wasan Barcelona na gefe Philippe Coutinho ɗan ƙasar Brazil zai iya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Nassr da ke ƙasar Saudiya, inda ake ganin zai koma fafata wasa a kulab ɗin saboda Cristiano Ronaldo.
An ce an hangi mai wakilin ɗan wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Saudiya suna tattaunawa, sai dai ba a ji komai ba daga ƙungiyar ƙwallon ƙafarsa ta Aston Villa. A nan kuma rahotanni sun bayyana cewar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United na shirin kashe kuɗi euro miliyan 40 akan ɗan wasan Napoli Kim Min-jae. A nan kuma wani labarin ya ƙara tabbatar da cewar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta saka ɗan wasanta na baya wato Aaron Wan-Bissaka na ƙasar Ingila a kasuwa.